kai asara billahi bari mu faɗa Allah zai mun sa maka mutunci da Allah na baka yi mutunci da kalmi ga sabon ma wannan da kuna gane zugo Aliyu salamu alaikum ala Aliyu labiya kalau Wai ka fidi ki daga. Ga sharan nan ko mutum na ta kwala ma kira yara ka bar. Wai na ba sarakiya. Kuma ina kafar wannan. Ya jaru ma aula kance. Ko me take? Eh? Wannan an kwanki ne a hannun ki. Me? Me? Eh. A haba dai. Dan girman mun dan Allah ne gan ku yin nan ba na gani Masha Allah ko waye duba mun zani ga shi ashe ina da mutane a gidan wallahi kabari mu ga gidan nan ba za na da mu Dan haka idan idan ta arfe ke zai bude bai motsi ashin dan haka idan idan ta arfe ke to yanzu zai bude kai ne sai ke kun sai kina motsi zai bude zai motsi dai na motsa ashin dan haka idan idan ta arfe ke to yanzu zai bude ta gane cewa idan kai ne ko ba kai ne izza da waya duka ta Allah ce ita kuma siffar Allah ta ce shi kai izza da waya duka ta Allah ce amma baki reaction din ba izza da waya duka ta Allah ce shi kuma siffar Allah siffar ubangiji ta ce shi kai izza da waya ita kuma izza da waya duka ta Allah ce ita kuma siffar ubangiji ta ce shi kai da munafiki da azabi ta hariyar ubangiji ta take husa su Na shi wani. Kin gane? Izza da waya ko? Eh. Izza da waya. Sifo ubangiji. Ko? Eh. Ron, hariya bata. Samun ta. Wallahi izza da waya. Ko? Sifo ubangiji ji. Ah. Bari duwa ku ni ma kin cakar da ni. Tunda ba ki rike. Ba ki rike. Tarbo wajen. Izza da waya duka na Allah ne. Izza da waya duka na Allah ne. Ita kuma siffar Allah ta ce shi kadai ashin izza da waya duka na Allah ne ita kuma siffar ubangiji ta ce shi kadai dan haka munafiki da azzalimi kahariya ubangiji sai ta rusa su dan haka munafiki wata gudu hannun wallahi shine confidence sai kin bude mana confidence kenan ai ai ki tusa mata magana kiyo ita magana cikin magana ashi ina ba hausha dan haka munafiki da azzalimi
ƙahariyar ubangiji ce take rusa su zan shiga ban daki zan shiga bayi dan haka munafiki da azalimi ƙahariyar ubangiji ce take rusa su zan shiga bayi very good ta maka wannan message complete saboda motsi struggling shi sa maka yi yanzu zan yi wani abu number lens din nan gani okay kin ci ba to kike nasu kiji shin kiji shin baki taba tambayar kanki bane to nasu shin baki taba tambayar kanki bane a ina dangin mahaifiyarki suke baki taba tambayar kanki cewa a ina dangin mahaifiyarki suke ba baki taba tambayar kanki cewa a ina dangin mahaifiyarki suke ba ko mutum da kin taba ganin an ce ga shi yaro ranya zan ji mai ina suka ba Ashim ko yanzu ne sai ke sai wannan shi komitin da me komitin da kin taba ganin an ce gashi yaro komitin daya kin taba ganin an ce miki gashi yazo an ce miki gashi yaro an ce miki gashi yazo dan haka ki kama kanki guri daya ki zama yar kallo a wannan dangar a wannan dangar dan haka ki kama kanki waje daya ki zama abin kallo a wannan dangar okay sorry na mu ki kama kanki waje daya ki zama yar kallo a wannan dangar a wannan dangar okay action dan haka ki kama kanki ki nso a waje daya ki zama abin kallo ki zama yar kallo kawai da kai yar kallo action okay kawai ki zama yar kallo a wannan dagar ko kawai ki zama yar kallo a wannan dagar kawai ki zama yar kallo a wannan dagar idan ba haka ba kowa zai san abin da yake na koyi dan fito da wannan matsalar idan kuma ba haka ba kowa zai san wannan matsalar abin da yake na boye abin da yake na boye da shi a fili ko da wannan matsalar okay idan ba haka ba kowa zai san abin da yake na boye dan da zuban abun ya sa kayan ta kara sanawa shi yana da yawa kan dama ba lazi ke zai sunga abin da ke mun shari ba ai sara lai ko abin da yake na boye menene a wannan dagar ba shi ba da an ce daga dan haka idan ba haka ba kowa zai san abin da yake a boye zan fito da shi fili a wannan matsalar idan ba haka ba kowa zai san me mai tashi ne ba ai to ba ya murra ko in ci karar zo ban kamato ne ji to action idan ba haka ba kowa zai san abin da yake boye zan fito da shi fili a wannan matsala a wannan matsala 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 ba matsala ba action a wannan matsala a matsala kan muke matsala ce ba matsala kuma idan da matsala matsala it is that from silent eh matsala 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 action dandan na ta da Allah ka tare ni mu na musi shigo abalo Thank you.
bar ak ci en kakar ni amul Cut. Very good. Did you get a Hajj Gracias.